ga wannan wata mai albarka watan Zulhajji ko yau 15 haka ne ko gobe 16 ina tsammanin haka ne in dai ba na manta ba ko 14 ne yau Juma'a shine 10 ko shine akai sallah ko kaga asabar 11 Lahadi 12 Litinin 13 Talata 14 jiya yau Laraba 15 jiya na so da mun yi karatu da mun yi magana akan wani abu da ya shafi Sheikh Man Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu saboda akwai kasida da ya rubuta wadda ake kira da suna Anwaru Wajhika amma da yawa da ba a santa ba ko wadda ina ganin ita ce Rahiqul Hadratain wa Nashiqul Haramain ita wannan kasida ta Man Nasiru Kabara ya rubuta ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madinar Annabi akwai gurin da ake kira wurin Ashabus Suffa to a wurin Ashabus Suffa anan Man Nasiru Kabara yake zuwa ya zauna ya karanta wannan waƙe ya fara yin ta ranar 14 ga wata na Zulhajji dalilin da yasa ya zabi 14 ya fara wannan a bisa kissar da malami na Malam Labbo a Tudun Wada Baba Hamis ya san shi da sauran ɗaliban ilimi a kissar da ya bani kenan cewa ya fara yi a 14 ga wata to 14 ga wata da ya fara saboda ita ce ranar ita ce adadin Al-Wahhab sunan Allah Al-Wahhab 14 ne in ka ɗauka alifun da lamun ko wahabu kai wawun da ha'un da aluja da ba'un zai baka 14 to so da aka shi Shoman Nasiru Kabara sai ya dauki 14 ga wata ya fara a gaban Annabi kuma ya kuma ƙara yin ta ranar 18 ga wata ranar Gajir kenan to shi sanya ma ya kira ta da suna Rahiqul Hadratain wa Nashiqul Haramain ma'ana ƙanshin haramun muka guda biyu haramin Makka na Ka'aba da haramin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma wannan suna na Al-Wahhab da shi Shoman Nasiru Kabara yayi amfani da shi yana da tasiri babba akwai ayan nan cikin suratul halata alal insani ne ko inda Allah ke cewa wujuhun yawma izun nadira ko ila rabbiha nadira haka ne to wannan akwai wani sirri babba na kurjini wanda in mutum na yi Allah zai sa mishi na haske a fuskarsa tana daga cikin falala kwarai da gaske to Allah ya datar da mu to gaskiya ina ganin zan yi laifi ne karanta wannan waƙen Anwaru Wajhika ba tare da izinin ƴaƴan Man Nasiru Kabara ba domin a tarbiyyar mu na gidan sufaye duk abin da zaka yi sai mai abin ya baka izini ko wanda yake da izinin yin izinin ya baka izini akwai izini da Shaw Ali Al-Harazimi radiyallahu anhu ya bani yace azintu li Muhammad Awwal Sharif bi kaza wa qaddamtu fi dariqati tijaniya sannan yace izinan shamilan kamilan wa azintu lahu lima fi kutubi sufiya yawa na mishi izini ga dukkan abin da ke cikin littattafan sufaye la durquhum amma ba dariqokin sufaye ba to saboda haka ina roƙon su yayan Shoman Nasiru Kabara da yake nima da ne a gidan tunda mai kaunar gidan ne ni to na san wannan laifin da zan yi in karanta Anwaru Wajhika ba da izinin su ba zai zamanto laifi na aibi ba sai dai zamanto laifi na karambani to na yarda da wannan Allah ya amfanar da mu abin da yasa na dauka a haka saboda wannan rana ta 14 duk da yake jiya ne amma dauka din a yau dan ya zamanto falala ne gare mu da zamu amfana Allah ya datar da mu akwai wani waƙe da zaka ji ana yi in ana halara na bandiri na kadiriya ana yabon sida buƙadir ana cewa qudubul aqdabi uban masana ya zarce sa'a ba a cin masa ba to shi Shabul Qadir Allah ya bashi daukaka da falala daban-daban daga cikin daukakarsa shine cewan
Shehu Ahmad Tijjani ya yi ɗariƙar ƙadiriya. Kaga wannan ya isa, ba sai an ƙara gaba ba. To shi ko Shehu Malam Nasiru Kabara akwai abubuwa da yawa da Allah ya bashi na falala, wanda ana ce ma Imamu Malik afqahul umma, ko kuma afqahu ahlul madina, ko kuma faqihul madina. To Shehu Malam Nasiru Kabara in yanzu zaka ɗauke shi a ma'auni, to zaka iya ce mishi adibud dahari, masanin adabin zamani. Domin Nasiru Kabara akwai ɗansa Sheikh Abdul Ghaffar da ya min gyara a kwanan wata da na faɗa cewa hirar da na faɗa na Alhaji Isa Kaita wazirin Katsina cewa an haife su da man Nasiru Kabara shekara ɗaya 1912. Kuma wannan bayan na ji hiran wazirin Katsina Professor Sani Abubakar Lugga ya tabbatar min da cewa lallai shi Alhaji Isa Kaita an haife shi a 1912. To amma sai shi Sheikh Abdul Ghaffar ya min gyaran cewa ai shi ma Nasiru Kabara ta iya yiwuwa shekaru wanda ake a rubuce, kamar misali yanzu ma'aikata da yawa ba shekarunsu ba ne, kamar da yawa yanzu waɗanda suke wasu katin zama ɗan ƙasa ko wani abu, za ka faɗi daɗin da ake hasashen ƙila shi ne naka ne don ta yiwu a rubuta ba. To shi ma Nasiru Kabara haka a bisa lissafi wanda ya fi daidai da irin san da ya aure da 'ya'yan da ya haifa da inda ya zauna ya karatu, to ya fi ganin an haife shi ko kuma ya fi dacewa da an haifi Nasiru Kabara a 1904, ma'ana 1904, farkon shekarar da aka nada sarkin Kano Abbas, ko kuma ƙarshen mulkin sarkin Kano Alu. Saboda haka akwai wannan gyaran wanda suka ji karatuttukan baya sai su ɗauki wannan gyaran su sa a ciki. Nasiru Kabara Allah mai bewa da yawa. An haife shi a daidai zuwan Turawa, amma kuma a haka Nasiru Kabara ya koyi Turanci, a haka ya koyi rubutu da Hausa boko da Turanci, wanda da yawan mutane ba su samu wannan ba. So da haka in ka kira shi Nasiru Kabara ka ce shi ne adibul dahar a yanzu, to ba kai laifi ba, ya ci wannan sunan. Kuma da yawan malamai sukan je garuruwa karatu, sun je nan sun je can sun je nan. Shi Nasiru Kabara sai Allah ya mai wata baiwa shigen ta Imam Ja'faru Sadiq, ko kuma in ce shigen ta Imam Malik. Shi duk karatun shi a gidansu yayi karatun a cikin garin Kano. Ya je gurare da yawa karatu, amma in ya je sai ya ga malamin kaman kai ne kana karantar da mutasar, sai ka zo karatu gurin wanda shi kuma lokacin yake biya Ashmawi. Kaga ita zara ta yawa. Saboda haka in ya zo in ya dan kwana ɗaya biyu sai ya nemi izini sai ya koma. Ya bi malaman, amma ilimin da yake zuciyarsa da yake kirjin shi ba karamin ilimi bane. Imam Suyuti yana cewa Allah wani ya mishi magana ya ce mishi, ya Imam gashi ka rubuta littafai da yawa kuma har yanzu baka daina rubutawa ba. Sai ya ce abin da yasa akwai ilimin muka da yawa a kirjin nan nawa, mutane ba su san su ba, balle su tambaye ni balle in koya musu, kuma ba na so na tafi da ilimin a rufe ni da shi. Shi sa sai na rubuta, ko bayan tsawon zamani wanda suka san ilimin sai su amfana da shi. To haka Nasiru Kabara yake, ilimi ne a tare a ƙirjinsa, ba a ma san yana da shi ba, ba a ma san ilimin ba kai, balle a san yana da shi, balle a roƙa. In Alƙur'ani ka bullo, Malam Nasiru Kabara mahirun. In hadisi ka bullo, Malam Nasiru Kabara mahirun. In luga ka bullo, Malam Nasiru Kabara mahirun. Idan ilimi ne na fiqh ka bullo, Malam Nasiru Kabara mahirun. Saboda haka shi Nasiru Kabara mutafannunun ne a kowane bangare. Balle kuma ka zo bangaren tasawuf. In ka zo tasawuf kuma ai sai dai a sha fatiha a tashi. Nasiru Kabara da Allah ya mishi wannan baiwa. Yayi rubutu, yayi abubuwa da yawa. Akwai ilimin ma da ba zai yiwu a bayyana ba, domin ilimin mutane bai kai wannan ba. Ina ganin Sheikh Junaid ne ko yake cewa rubba jawharul ilmi indi la abuhu bihi law qultuhu la qila mimman ya'budu wasani. Yace akwai ilimi mai yawa a cikin kirjina wanda ba zan iya faɗa ba. Inda zan faɗa mutane sai su fara tunanin to
ko na ban musulunci ne? A'a, ba barin musulunci ba ne, wani ilimi ne na ma'arfa mai zurfi. To Malam Nasir Kabara yana da wannan tarin ilimin. Allah ya ba shi ilimin muka daban-daban, kuma biyayyar Malam Nasir Kabara ta ja mishi. Ya kasance mai biyayya ga malamin shi. Akwai lokacin da ya zo karatu sai tarar da Malam Ibrahim Natsugune wanda yake shine malamin shi. Ya baya nan. Sauran ɗalibai suka ce ai malam ya fita cikin gari neman wanda zai kwasan masai ne. Malam Nasir Kabara sai ya fita, an ɗauka zai kwasan masai ne. Sai ya aiki wani daga cikin yaran gidan ya ce a je a gaya wa matan malam, a ce wa malam, a ce musu mai gyaran masai ya zo. Aka gaya wa matan malam mai gyaran masai ya zo, kowace ta shiga ɗaki. Malam Nasir Kabara ya je ya siyo azara, ya yi ciyawa, ya siyar, ya siyo azara, ya zo ya ɓara masai, salka kenan, ya kwashe kashin masan gidan Malam Ibrahim Natsugune. Yana ɗiba a kan shi fa, yana zuwa yana zubarwa inda ake zubarwa. Ya gama ɗiba ga baki ɗaya, ya zo ya shimfiɗa azara, ya zo ya kwaba ƙasa, ya yi makuba kaman yadda ka san abin nan. Sanda Malam Ibrahim Natsugune ya dawo da yamma bai samu mai gyaran masai ba, yana zuwa an gyara masai. Mata suka tambaya, ya tambayi mata, waye ya zo wannan gyara haka? Suka ce akan wakan lahu ai Nasiru lokacin haka ake ce mushi Shamirul Jaishi. Ya zo ya aiko ya ce mu shiga ɗakuna mai gyaran masai zai zo. To shi ya zo da diga shi ya zo da dage shi, ya haƙi masan, ya gyara, saboda haka wannan aikin shi ne. Malam Ibrahim ya sa aka kira Malam Nasiru. Ya tambayi Malam Nasiru ya ce mai Nasiru waye gyaran masai? Kaga da in kai aka ce haba malam, ka fita neman mai gyara ga mu, ai ni na gyara. To shi Malam Nasiru yana ganin ya ce haka ma raini ne ko rashin kunya ne ko su'ul adabi ne. Sai Malam Nasir Kabara kawai sun koyar da kai yana zubar da hawaye. Shi abin da ke damunsa a ce kaman Malam Ibrahim Natsugune da ilimin da yake ba su suna kwankwada, wai shi ne zai fita kuma neman wanda zai zo gyara mai masai. To su ne ranar su. Malam Ibrahim ya ce Nasiru Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. An ce sai da ya maimaita su 19. Sannan ana 20 ya ce Allah ya ma 'ya'yanka albarka. Sannan ana 21 ya ce Allah ya mazuru aka albarka. To ga albarkan mun ga ta abin ma Nasiru. Farfesa a gidan, dakta a gidan, shak a gidan ba za su girgu ba. Tun daga kan khalifa an ka dawo ƙasa ba za su girgu ba. To shi sanya ni kullun nake cewa ai koyi da mutanen ƙware, wata bi sabila man anaba ilayya din nan. To wanda suka yi aikin ƙware irin su Malam Nasir Kabara, wallahi su ne abun koyi. Mu tsaya mu yi karatu bil haƙi, mu tsaya mu hidimta ma ilimi bil haƙi, mu tsaya mu yi abin da ya kamata ga al'umman mu su amfana bil haƙi. Allah ya datar da mu. To za mu fara wannan kasida kamar yadda na faɗa dai ina neman afuwa ga 'ya'yan Malam Nasir Kabara, musamman khalifa da sauran 'yan uwa, ayi mun afuwa. Zan ɗan yi karambani ne, zan karanta koda baiti 10 ne domin neman albarka da kuma nema wa mahaifiyata gafara na rasuwa da ta yi. Allah ya fi mata. Malam Nasir Kabara ya ce anwaru wajhika rahatul arwahi wa jamalu zatika salwatul atrahi. Anwaru wajhika, hasken fuskarka ya Rasulullahi, rahatul arwahi shine hutun dukkan wani rai. Duk iya gajiyarka, kai ido hudu da annabi sai ka ji ba gajiya. Duk iya bakin cikinka, kai ido hudu da annabi sai ka ji babu bakin ciki. Saboda ka anwaru wajhika, hasake, nurin haske ɗaya kenan. Anwaru jam'in haske, saboda fuskar annabi ba haske ɗaya bane, hasake ne daban-daban. Akwai hasken uluhiyya, akwai hasken rububiyya, akwai hasken qur'aniyya, akwai sunan dai ko ina a hasken manzon Allah. Rahatul arwahi shine hutu ga dukkan wani rai. Wa jamalu zatika, malam yace kyau na zatinka kuma in an ga annabi a tsaye ba fuskar ba. Ka ga mutum a tsaye, mutum mai suna mutum ba mutum mutumi ba, to sai annabi. In ka ga annabi jamalu zatika, za ka ga kyau iya kyau wanda ake magana na kyau to yana zatin annabi. Salwatul atrahi,
shine kuwa wanda yake kwance kullun dukkan wani bakin ciki. Al-atrahi bakin ciki, salwatul atrahi kwance kullun bakin ciki, to shine kaga zatin annabi, kaga kyan zatin annabi. To sai koma zai fara yabo ga Allah kaman ya shiga yaban kai tsaye, sai ce rafiqan bina, ya Allah ka tausaya mana. Fa qulubuna, ya ubangiji haƙiƙa zuciyoyinmu mamlu'atun a cike take bilazizi rahika da jin daɗin nan na giyar ƙaunarka, ya ubangijinmu. Ya lazizar rahi, ya wanda in aka sha giyar ƙaunarsa ake shan giya mai daɗi, ba giyar duniya da ake sha mai ɗaci ba. Ai Imam Ali ya ce giya iri 5 ne ko 4 ne. Akwai giya ta mulki, wanda in mutum na mulki zai ta abin da ya ga dama, da ya sauka sai ya kan ba shi ba. Yanzu ka kalli Nasu da Rufai, ya zama abin tausayi. Shine wai ya ga wannan dan comedy ya ce a dauki hoto, ya ga wannan mai yin wasan kwaikwayo ya ce a dauki hoto. Duk wannan iza ta riga ta kare. Akwai giyar mulki, akwai giyar kuɗi, wanda shi kuma kuɗi ne ya tara yana ganin yafi kowa. Allazi jama'a malan wa addada, ya sabu anna malahu akhladahu. Ita ma akwai wannan giyar. Sannan akwai giyar uruciya. Mutum in yana karami yana jin karfi, kakkai kaza sai ce wallahi sai yayi. In sama za ta rikito billahi allazi sai nayi. Saman ta rikito kai, to in sama ta rikito kuma ai magana ta kai, an tashi kiyama kenan. Yawa, to duk wannan a uruciya za a iya yi. Amma in ya girma wallahi ba sama ba, rufin ɗakin shi in ya rikito ya san ba zai yi ba. Zuba ma an ɗakin shi nayi ba zai yi ba. To kaga wannan na uruciya kenan. Sannan akwai kuma giya, ita wannan giya da aka sani ana sha abu, duk giya ne. To amma anan ma Nasir Kabara yana nufin ya lazizar rahi, ya mai daɗin ƙanshi. Ƙanshin annabi yana da daɗi. Duk inda ka ji an ambaci annabi za ka ji wani daɗi a wurin ƙanshi na ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma Nasir Kabara ya ce ana lam akun, ni dai wallahi ba ni, ban ma zamo ba, balle ma hannai tunani, balle hannai takama cewa ni wani ne, ni ba kowa bane. Ka ji fa tawalu, ana lam akun, ba ni kwata-kwata, ni ba komai bane. Amma yace waje mala wajhika lan yazal, amma hasken nan, wannan annurin na haskenka ya Allah, illaftiga wajhi rabbil a'la, waje ba na fuska da Allah yake da ba, a'a ma'ana yardan Allah, lam yazal, bai gushe ba. Ragamal ma'atimi jannatul atrahi, al ma'atimi dukkan wani bakin ciki ko kunci ragama anan ne yake zuwa ƙarshe. In ya haɗu da hasken Allah da na annabi to sai ya ƙare. Jannatul afrahi shine aljanna ta farin ciki. Malam Nasir Kabara ya ce abadan, har abada fa, bi zikirka da ambatanka ne ta ɗima innu qulubuna, zuciyoyinmu suke jin daɗi. In an ambace ka to su zuciyarmu ta yi daɗi. Ala bi zikirillahi ta dama innal qulub, ya rasulullahi, ya Allah in aka ambace ka to sai zuciyarmu ta yi daɗi. Wa rahiquhur rahraqi, da daddadin ƙanshin nan arraqraqi wanda ke cikin kofi na giya mai daɗi, fil aqdahi wanda aka kawo ta a cikin faranti ko a cikin ture. To ƙaunar Allah da ambatan Allah ita ke sa mu ji irin wannan abin. Ai shi dan giya an kaga yana tangadi yana abu, ai ba hankali ne, bai da damuwa komai. To mun an ambaci Allah da annabi sai mu ji mu ma ba damuwa komai. Malam yace na sajjat ya daka ikonka ba ya daka na hannayenka ba, ikon Allah kaman cin dan ce inda Allah ke cewa yadullahi fawqa aydihim, to ba yadu na hannu ba, yadu na iko. To shine yake cewa na sajjat ya daka, haƙiƙa ikonka shi ya rubuta mu, ma'ana ikonka shi ya halicce mu. An gane Hausan? Hurufuna ya halicci harfan mu 1 2 3 4. Ai harfa akwai alifin, akwai bawon, akwai tawun ko? To haka nan aka halicce mu, akwai mutum, akwai aljani, akwai dabba, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Malam yake cewa biyadis sana, kuma ka halicce mu da ikon nan naka na haske. A sana'a nan haske yake nufi. O bi husnikal marmuqu, da kyautatawarka wadda yake almarmuqu bil almahi, wadda take daɗaɗa al'almahu kiftawan ido. Watan kyau na abin da Allah ya halitta, in ido ya gani ya ji daɗi, to shi ne. A nan ba wai bi husnika akwai bi ko bi hika ba kenan. In ka ji irin wannan a balaga na manta bai suke ce mushi, in ka ji an ce abu mai kyau, to
to ba duk abu mai kyau bane yake da mummuna. Mutum akwai kyakkyawa akwai mummuna, amma a wurin Allah babu muni. In ka ji an ce asma'ullahi husna, a wannan alhusna din idafa ne domin a ƙara jamala akan sunan Allah, ba wai akwai asma'ullahi kuma ubha ba ko akbaha ko wani abu astaghfirullah, ba wai haka bane. An gana wasan duk sunayen Allah kyawawa ne. To anan shi ma mala abin da yake nufi kenan. Rabbaitana, ya Allah kai ne ka raine mu biyadi dalali da ikonka ka shiryar da mu, wasuntana kuma kai maintenance din mu. Maintenance shine abin da za a iya ganewa. In aka ce maintenance da larabci, kalmar maintenance ana nufin kamar misali kana da mota, in wata yi ka je a yi service, a cire bakin mai, a sa sabon injin oil, a yi kaza shine ake kira da suna suntana. Ma'ana kana maintenance ɗinmu ya Allah kowane lokaci, bil itina'i kuma kana maintenance ɗinmu da kula da mu. Yanzu ba iko na Allah ba, dan adam a ce shekara 80 lafiya ba dare ba rana yake aiki, ai ka san sai da iko na Allah. Saboda haka bil itina'i da kula da mu, bi fana'ika kuma mun ƙare a cikin ambatanka arrahrahi wanda yake mayalwaci ba shi da iyaka. Yalwar Allah, ambatan Allah, rahamar Allah duk ba su da iyaka. Malam yace inna haƙiƙa mu abidu su'i, mu bayinka ne ya Allah amma masu aikata mummunan laifi. In ji Malam Nasir Kabara, kaji tawalu. Ai shine Shehu Ibrahim Adiwani yake cewa haqirun zalilun muznibun ja'a shakiyan ilayka ya rasulullah ya ausa kilwara ne ko in ba na manta ba. To shine dan Malam Nasir Kabara yake cewa inna haqiqa mu abidu su'i, mu bayi ne masu aikata munanan ayyuka. To falaisa jaza'una, dan kasancewar mu bayi ne masu aikata munanan ayyuka, to ba zai ko zamanto sakamakon mu a gurinka bisu'i mu ma a saka mana da mummuna ba. Allah ai kai kyakkyawa ne mai kyan hali, manzon Allah kyakkyawa ne mai kyan hali. Saboda haka idan an aikata mummuna Allah yakan saka da kyakkyawa. Akwai ulaika alladina badallahu sayyi'atihim hasana. To Allah ka sa mana cikin su. Shine ma Nasir Kabara yake fada, yake cewa fi ahlaqikum, a halayenku ya Allah, halinka na alhalimu, na asaburu, na algafuru, na ashakuru, to ba za ka saka mana da mummunan aikin da muka yi ba. Bi mubahin, wannan ba ma halastaccen abu bane, ma'ana abu ne ba zai taɓa yiwa ba a ce a cikin halarar Allah ka yi haka. Allah baya haka. Ludufan bina, Allah ka tausaya mana, kai mana ludufi. Inna haƙiƙa mu da afin raunana ne, kulluna dukkan mu gabaki ɗayan mu raunana ne, ba wanda ba mai rauni ba. Yace amma wa ma'inu fadlika, shi ko wannan tafkin, wannan kogin, wannan tekun na ni'imarka, da'imut tasrahi, shi kullun kwarara yake yi, kuma kwarara wadda ba ta karewa. Saboda haka Allah ka azurta mu da wannan, in ji Malam Nasir Kabara. Yace to bari ya ci gaba ya faɗa mana wa at-tasrahi anan ma'ana wa ma'inu fadlika da'imut tasrahi, kogi na falalaka yana kwarara kowane lokaci. To Allah ka kwararar da shi ya zo kanmu. Malam Nasir Kabara yace al-ka'abatul garrul latina hawilaha. Al-ka'abatu kan ma yace ka'abatun ka ce wata ka'aba ce daban, ko ko a fassara wani abu. Sai Malam Nasir Kabara yace al-ka'abatul garrul latina hawilaha. Al-ka'aba, wannan ka'abar dai da ka sani ba ko ta ka'aba ba. Allati waddan hawilaha, muke kwadayin mu je gurin ta kowane lokaci. To wannan ka'abar hiya mau'il zukari, ita ce matattara na masu ambatan Allah, wasu bahi, ita ce matattara na masu yin tasbihi ga Allah. Zajlul muhibbina, wannan ka'abar dai ita ce dandali na masu ƙaunar Allah, allazina waɗanda tashabbasu suka yi cincirindo a gurin. Bizi yuliha, suna riko da igiya ko kuma da geza ko kuma suna riko da rigar ƙaba ɗin. Haka ne ko? Fi guduwacin da safe warawahi koko da yamma. Kowane lokaci ka je ƙaba za ka samu bayan Allah suna ambatan Allah, suna roƙon Allah gafara, suna tasbihi ga Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa ko, fajal abidatan minan nasi tawi ilaihim ko. To bari mu tsaya nan, dama dai mu ɗanyi ne na neman albarka. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.